baba ina za ka ne mulki kai ka gama ya zanni na zauna da yan uwa. Na tuna sanda mun ka kammala mulki a tenuwa muka yi handu oba fuskoki babu damuwa babu kwatankwacin mu zama a jiki na mu nutsuwa saboda da zai gaji babu damuwa ina za ka yi mai kiyaye zai da za ka zauna da lokacin nan idan ka gani ba zan ba ka sha'awa الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك ga mai ban ruwa na shuka ga mai da ruwa ga mai wanke sutura ga mai tuka tsoho ina za ka ne mulki hanya yanzu gida za ka zauna da yan sannan ga direba na wani kai na a nutsuwa sannan ga direba mai kai yara su kulkuwa sannan ga direba mai kai mata fa unguwa motoci kala-kala har da ta haura tsakuwa. Kowane mako uku mai fenti yana zuwa tafiya a baya babba sannan masu dan adam ba komai ne ba dan adam ba kowa ne ba tafiya a baya babba mutuwa bayan babba dan adam ba komai ne ba